Assalamu alaikum. Wannan gargaɗi ne ga mata, especially mata da suke gasa da 'yan uwansu mata akan haihuwar yara. Ke kina da 'ya'ya 15, wata tana son ta samu 10, wata tana son ta kai 12, 20, 11 duka rai ɗaya. Kuma in ku kina da 'yan uwan zama duka a rai ɗaya. To wannan mijin naku kadan bashi da ƙarfi fa haka da yaranku za su zauna suna tambele akan titi. Ki dinga zama kina cewa yaranki su ne za su raya ki gobe, ba sai kin raya su za su raya ki ba. Ku yi hattara mata. Kina da yaranki guda 4, kin aure koda daga shekara 18 ne zuwa 25, ba za ma ki kai 50 ba, yaranki sun riga sun girma sun gama karatunsu. A'a, baki da ma kuɗi, mijinki bashi da kuɗi, tunda yara guda 4 ne za ki yi sana'a kina tafiyar da su shiga makarantar kirki. Ba wai a ce yaro ya gama firamare ba bai iya karatu ba, saboda menene ya je makaranta na gwamnati, iyayen shi ba su ma damu da karatun shi ba. Yara ga su nan guda 10 a gabanki, wa za ki koya ma, wa za ki bari? Daga an dawo makaranta an wurga takardu an fara talla. A lokacin da za ki zo ki gama haihuwanki din nan fa ki riga kin kai kusan shekaru kusan 60 ko kuma 50 da wani abu. Yaran a lokacin suka gama girma ki riga kin tsofe. Kana ko ba a samu wanda ya raya ki, tsufanki zai wuya. Za ki zo ki shiga wani hali, ga yara kina da su tubarkalla, amma ba wanda zai iya kula, ba wanda ma yake kula da kanshi. Yana da kyau ki zauna ki ce ki sami 'ya'yan da za ki iya kula da su. Ko da miji bai baki ba, ki san cewa a yara na guda 4 ne, guda 5 ne, guda 3 ne, zan iya ko da 2 ne, ni dinnan na ce ni ne zan rika tafiyar da makarantarsu da komansu in mai gidan bai iya ba. Yanzu ba shiga zamanin da za ce wai komai da komai sai dai ka ce wa miji ya maka. Akwai sana'a cikin gida, akwai sana'an da zaki a cikin gidanki, kuma yara suka miki kakaki suka yawa, kuma komai irin sana'ar zaki a cikin gida ba za ki ga tasirin shi ba. To mata ku rinka yin hankali, ku so kanku. Kada ki ce a'a, 'yar uwata ta sami 10 ni kuma 11 zan yi. Ba haka bane, kowa da kabarin shi, kowa da rayuwar shi. Ki gyara zamaninki. Kada ki rika kallon yara da yawa. Albarka ake nema na yara, ba yawansu. Masha Allah.